Assalamu alaikum, insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake amfani da YouTube. So wani zai ga kaman abun yayi wani iri hakan nan, amma gaskiya akwai abubuwa da yawa a YouTube wanda mutum ba lalle ya sani ba inda yana amfani da shi da kullum. Zan nuna mana yadda ake amfani da YouTube a waya da kuma yadda ake amfani da shi a computer. Amma za mu fara da na waya ne. Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa. Kamar yadda nace za mu fara koyon yadda ake amfani da YouTube a waya, sannan sai mu maza zuwa na computer. So kafin nan mu je mutum ba da YouTube zai shiga Play Store sai ya dauko shi. So bari mu bude Play Store dina. Yawwa, to idan Play Store ya bude za ku ga wannan search bar din, sai ku yi searching YouTube. So kamar da kuka gani wannan na farkon shine Google, wannan shine wanda zamu yi amfani da shi. Kun ga na ma ba updated bane, sai na update. Akwai YouTube Go, wannan yana da mutane ba su duka features sun suna amfani da shi, kuma wajen irin downloading video shi ma ba har ga da zai je ba. Wannan kuma YouTube Studio, in mutum yana da YouTube channel hakan nan ina amfani da shi dai daga gani analytics ko kuma ya channel shi yake. Sai kuma da YouTube Kids na yara ne, duk video da yaro bai kamata ya gani ba shine anan. Su kuma na streaming, so iya wannan su ne, amma don da gani a ƙasa na duk shirme ne, saboda wannan Google LLC shine kamfanin Google asali. Kun ga nan ba Google LLC bane, da haka ake bambancewa. So yanzu bari fita in shiga YouTube din, sai wannan yan ga da abubuwan suke a ciki. So zan taba na bude shi. To yawa, kamar yadda kuke gani YouTube ya bude nan, kuna gani kamar tax, saboda irin abubuwan da na fi sacin ne su ne kuke gani a nan wajen. Yanzu duk wanda na yi clicking nan zai kai ni. Yanzu kan misali bari taba JavaScript, da duk wani wanda yake yawan sa JavaScript a wannan nashi. So kun gani ko JavaScript da wasu yan framework nashi ya da fito, amma yanzu bari koma all din nan saboda yana son ga komi ne. So ga wannan matchin da Juve da Roma suka gama, muna gani ga su videos na Omagol. So ba na tsana kalli wannan ba. So aga wani haka yake, so ba kamar na computer ba. Kun ga shi wannan nashi a kasa yake. So kafin mu je ko ina zan taba, okay bari mu fara daga sama. Wannan mutum yana so ya uploading video ne zai taba shi, I'm sorry. Nan kuma mutum zai search, nan kuma wannan logo ne na email din da ke kan YouTube din nake amfani da shi. So bari mu taba wannan trend ne, shi na abubuwan da yake trending. Wannan mutum yana Twitter ya san abu yana trending, abu dai ko da yake faruwa irin a lokacin yanzu. Da shi yanzu kamar election ake zabe haka na, so za mu gani wanda zan taba wannan news din da wani abun da ya shafi news zai kuma na game nake so. Kun ga yanzu wannan to na Chelsea, wannan na Salah din nan, wannan na Broda Shagi, Anthony Joshua, Emanuela. So wannan wani arewa ro, kun ga wannan ma da JB da sun samu ne din nan, kuma shi ma ya fito a cikin top 10 na wajen. So da zan taɓa wannan game ɗin, duk abin bai gama loading ba, amma kar ku damu, yanayin internet connection ne. Bari taɓa game maka abubuwan da suke harkan game. So ban san me ya kawo wannan abun airline a nan wajen ba. So ga dai harkan wayo gwanan kun ga FIFA, waye da game haka na FIFA. So sai kuma abu na gaba ne subscription. Duk can da mutum ya subscribing shine zai gani, kuma ana iya misali kuna da wani wanda kake chat da shi haka nan, ana iya yin chat. Anyway bari mu jira ya bude dai mu gani. So mun gani mutum da ne subscription su ne, kuma tun da nan sun saka status ko kuma story mutum ya kalla. So sai wajen chat din ne. Anyway bari mu taɓa wannan Zafar Studio din nan. To bai dinna ba, ina ganin sun cire wannan feature din ne, ko ya guri ban san yaushe suka cire shi ba. Sai wannan inbox din shine notifications da suke shigowa. Kan duk mutum da kunna ƙararrawar na bidiyon shi, ina son ya suke sabon bidiyo in kalla ya zanto ina sane, shine wannan amfanin shi. Kamar da ruwa gani ga wannan sirrin internet ina yadda ake cire pin, pattern, password, fingerprint a wayar Android. So wannan Junior Developer Central, how to detect users browser with JavaScript. Ga sunan dai abubuwa, wani Adobe Clever Programmer, other stuff zan ce. To ga sunan, sai mu je abu na gaba shine wannan. To abin da wannan yake shine bidiyon da mutum ya kalla na ƙarshe a wannan library din. Yanzu bari taba shi.
last video da na kalla zai nuna. Mu jira ya loading. To kuma da gani ya gama loading. To wa'annan bidiyon da kuke gani sune da na kalla na karshe. Wannan kamar how to make cool 3D waye din nan, wani itel waye, how to reset me special birthday, so javascript, android lock screen, ga wasu abubuwa dai hakan nan. Sannan kuma history na wani abu ne kamar abubuwan da mutum ya liking videos da waye. Sai kuma wannan watch later kamar videos da nake son kalla daga baya, shine amfani shi wannan da kuke kallo. Akwai unwatched 3 unwatched videos wanda irin banda lokaci na ga bidiyon ya mun sai in sa shi a hannun abu. Sai kuma playlist yana bidiyon da na yi lakin 1301. sai kuma da kuma mu gwada bude ko da bidiyo kwaya ɗaya ne, amma na ganin zai fi kyau in yi searching. ina gani abun da zan yi searching shine bari in sace wannan web dev roadmap 2020 all na yin search wannan a daidai dama yana rubuce ne coding stacker. kuma da kuke gani shine wannan bidiyon da nake son kalla. wannan shine a farko, so zan jira ya loading zai bude. so bari mu pause. so kamar da kuka nan already na riga da na subscribe, yana da 21.9k subscribers, an ya ji 22 point. so idan an taba nan wajen shine description, za ku ji mutane suna cewa sun saka muku link a description, sun yi bayani kaza description. so shine yanzu zan taba shi na gaba ya za ku gani an yi ɗaura wannan bidiyon ne 29 November 2019 ya ɗan yi bayani ga wasu links. mutum yana buƙatar wani abu kamar bayan ya yi bayani a cikin bidiyon akwai wani abu da ya yi bayani amma ba lalle ya shiga ciki ba, so mutum yana iya zuwa kamar wannan code editor din crash course. ga wasu abubuwa kace-kace dai wanda mutum duk wanda ya kalli bidiyon ya ɗan shafi wannan su ɗan shafi wannan bidiyon, so suna iya zuwa su kalla kuma yana da amfani sosai ga na wasu abubuwa, amma akwai wanda ba su da hakan ba. so bari da wani ɗan yi wuce wani abu. kuma ya hangin nema. alright, wannan shine liking, nan zan yi sharing ko zan dauki link din, sai kuma nan zan yi downloading video din. amma kar ku manta fa idan na taba wannan download din ba zan gan shi a gallery ba. to ina da wani video a channel ina wanda in mutum yana so ya dauko video daga YouTube zuwa gallery, kuna iya zuwa kalli wannan. sai kuma nan irin in save na shi shine kamar add to watch later din can. sai kuma wannan autoplay da kuke gani a kasa, bari in so shi. wannan autoplay din kamar ina gama wannan bidiyon gaban zai bude, wannan bidiyon Imtiaz Ahmad nan, amma na ba na son haka saboda yanayin data. na fi so da na zama kallon bidiyo ko ya tsaye na ina da yin shiga wani zan shiga. so sai comment ɗin yana iya filtering comment ne, top comment ko kuma newest. ba da mutum ya kalli top da suka bi zuwa sama ba sabbi ba, so sabbi duka da kaushe a gaisu. kun gane mutum ne ya comment ya pinning comment na shi. so ina ganin almost shi kenan dai abin da zan nuna. ina mutum ya ga wajen comment kan ba lalle sai nuna wajen idan ake comment. to sai mu je ga idan ake a computer kuma. insha Allah yanzu ne zamu koyi yadda ake amfani da YouTube wato a computer. so kuma ba kamar da kuka gani a waya ba, ana buƙatar gaskiya application. so zan yi amfani da browser da nake ganin ya fi min daɗi, shine zan bude, zan yi amfani da Mozilla. zan shiga youtube.com kamar yadda kuka sani ko ana saka youtube.com ne sai ya bude, amma wani kawai na amfani da shi ne ya shiga waje ɗin ne bai san ya abubuwan suke ba. so abu na farko shine in mutum yana buƙatar bude channel ne, ina da wani video akan haka idan ake bude channel sai mutum ya je koya. amma zan fara da tun daga nan wajen. kun ganin ya saka sunan YouTube nan, engine da ya saka Nigeria kenan ƙasa ta. in mutum yana amfani da wani USA na ya gani US. so in na taɓa nan abun da zai ɗan rufe, sai ku ɗan ga tabs ɗin sidebar ɗin ya zama babban. nan home kenan, na ƙara taɓa zai ƙara dawo da ni home screen na YouTube ne. in na taɓa nan trending ɗin nan abubuwan da suke faruwa irin na yau. kamar mutum yana Twitter ya san abu yana trending irin abun da ya faruwa, misali da zuwa ce lokacin election zaɓe ne. so za ku ga duk inda ka ji labarin zaɓe ake so nan malaka. in kuma wani waka ne fito hakan nan za a yi nambarin nasu tun daga na 1 har na 10, ba ina magana irin su zafafa 10 ba. sai kuma subscription, wannan channel da ka yi subscribing ne. sai kuma na library kamar duk wasu abubuwan da ka siya ko kuma wani
in mun shiga da za ku gani gaskiya. So yanzu zan kashe wannan sidebar din kuma zan koma wannan home, zan koma home dina. So abu na gaba shine zan taɓa wannan trending din. Do nan ga nan videos, amma zan gwada bude wasu videos ku ga yadda abubuwan suke. So yanzu zan taɓa wannan trending din. Za mu ga mene yake trending a yau. So za mu ga mene yake trending a YouTube. So yanzu kun ga na taɓa music, duk wani abu da yake trending a harkan waka zan gani, in harkan game ne, in labarai ne, in kuma fina-finai ne. Sun ba kuma taɓa wannan kwallon da Salah ya ce har ne sunan shi Alisson ya mai assist, wannan comedy na ne sunan shi Broda Shaggy na, amma wannan yanzu irin wannan bidiyon dan America ba lalle ya gani ba ko wani kasa daban, saboda su ma suna da cin nasu, saboda yanayin inda nake su nan wannan bidiyo su gashi kuma wannan ga nan na Emanuela din nan yau ba ita ba ta sa wannan ya saka sai wani bidiyo shi ma ne na tashi. So kun ga wannan da sun samu ne din nan na DJ AB ga waka ne sati da ya wuce, amma kun ga zuwa wajen nan bakwai ina gani yana tashi. So wannan shine trend, in mutum yana so ya ji me irin duniya take ciki ko kuma iya inda yake, garin da yake ko kasar da yake me yake ciki, in ya shigo nan ko zai ga abu. Kun ga nan comedy yawa skits nan to zan iya comedy. Sai kuma subscriptions na abun da yake nufi shine duk channel din da kai subscribing, duk wani channel da ne subscribe yanzu na taba nan zai fito, kuma babu so ba za ga komai ba kenan. Bari mu jira ya bude. So kamar da kuke gani sun rarraba abubuwan ne, kuma san da ke ko ni channel ina yanzu wannan science and technology, yanzu zan je kasan science and technology, maybe akwai channel da na yi na wannan nasu ganin kuma na technology. So kun ga wannan ba mai subscribing ba masu suka kawo kansu. Kun ga irin wannan unbox therapy gani da yake bude wayoyi ko kuma wasu duk sabon gadget da yake fito, ganin wannan tech smart na Linux waye a su yan kaca wannan popular channels on YouTube na gan. Sai kuma library shi kuma ganin kamar irin wani abubuwan da na siya, wannan duk wasu na bidiyon da aka yi liking ne, duk ba nan ma kamata gani ba. Wannan dai abubuwan da suke nan su ne aka hada su suka taru a nan wajen. Shine za mu shiga wannan history shine bidiyon da ɗan kalla a baya, kuma bidiyon da na kalla a ƙarshe. So da yanzu a ce na kalli wani bidiyo da aka gani a nan. So bari kuma watch later kamar shine kaga bidiyo ba ka so ka kalla a lokacin sai wani lokaci, in ka saka shi a watch later, so shine za ka gan su a nan wajen. Amma ka ga bidiyo ba ka da lokacin da aka kalla a wani lokaci, sai like the videos, duk wani bidiyon da mutum ya like zai fito a nan. So actually gaskiya to wanda babu sai wannan popular YouTube subscription wannan duk sunan da na yi bayani a kansu. So bari mu jawabu na gaba shine zan gwada bude video mu gani. So ma sunan da video zan duba ba zan bude ba. Anyway, ina so in ga wani video 1 minute hakan nan. Bari in search wani video, bari in search wani like din gani. So bari mu bude ko da wannan video ne ku ga da. So ga wannan wasu videos recommendation daga wajen wannan duka na Mike din ne ma daga free code camp. So mutum zai subscribe channel mutum zai taba wannan ne subscribe, yana son ya wannan zai ji duk wasu notification nan, kuma mutum zai like kamar da nuna a baya can ya like video mutum na kuma sharing. Hey, welcome to the video. My name is Mike. In this tutorial, I'm going to show you guys how to use the Binance cryptocurrency exchange. Binance is one of the most popular cryptocurrency exchanges out. Nan kun saka an taba shi kun ga da zai fito a nan gefen, na kuma yana da yake, in na taba wannan shine zai dan yi rabi, na taba wannan shine full screen. So ga sunan da kada kace hakan nan sai aka ne rufe shi ba. So sai wannan shine ake cewa description, wanda zai bada bayani akan ko gani an sa wani link ko kuma wani abu. Wannan ads ne, sai kuma na wajen comments. जहाँ से चोरी करने के बारे में कोई सोचेगा भी नहीं। कौन सी जगह? Comments na F2. So
wannan bidiyon ya fara kuma misali mutum ya so ga komai da yake cikin channel da zai taba sunan shi a nan gashi nan muna gani haske ne ya min yawa bari dan saka glasses dina. I'm sorry for that. Hey, welcome to the video. My name is Mike. In this tutorial, I'm going to show you guys how to use the Binance. So ganin channel na shi kamar da gani yana 68,000 subscribers. Ganin tutorial na shi na Jekyll. So gani yana tons of videos. Kuma wani abun da yake na playlist ne. So mutum ya iya dauko su duka ko kuma wani abu da ya makamancin hakan nan. So yana about channel na shi me take magana. Bari in taba playlist na shi ne damuwa na. Magana so kun gani sai abu ne mutum ya zama ya je kalla a wajen. So ina gani shikenan for this video. Thank you for watching.